ka yi asfalt ne da Allah. Akwai tanki ko? Ya akwai tanki. Mutuwa ce kawai wallahi tallahi to kai duk abin da zaka yi kana ma cije duk abin da zaka yi kana ma cije na cije duk abin da zaka yi duk abin da zaka yi na lillahi wa inna ilaihi ashe me ba ka ashe kana ma Allah kira ba le ko wa tura ka yawa ku ne wasu kwace wa tura ka ba abu